karfi da iko sai Allah. Yale magauta dan laudu. Sai babu dallacin ringin. Gawo mashas. Ina zuwa ne? Gwara in bagarin. Ina zaka je? Wallahi gwara in bagarin. Yo ina. Me yasa duka ƴan siyasar nan tun da Allah zai sankare ta ba wani wanda yake taimakawa manoma a garin nan babu cin yau babu na gobe gaba ɗaya a cikin wahala muke komai ya kare. To ai ni da ka taka ji. Na yadda da magana da kake ta yi. Idi an sake tsaye da shi. Waye? Sanatanmu ya dawo an sake tsaye da shi dan Lari Sankara shi zai bari takara ya za APC. Allahu akbar kabiran. Bawan Allah dubu jiran mutum daya. Bangon sukari kowa ya jingina da shi. Zai ya jira ni Allah sa. Ka manta ne dukkan mazaɓun nan gaba ɗaya kowanne shugabannin jam'iyyun nan guda 12 sai da ya raba musu tun yana PDP ma tarakta. Ya tallafi matasa da mashina na noma bayan da abin da ya yi mara kai shi ya kanka 2019 dangwala wa jam'iyyar APC ɗan Lari Sankara Badaru Baba Buhari